yawa muje dai mai gida Prince Abdul attajiri mali ya kazar cewa gargada yadda ka so haka za mu yi jagoranci sai da mai gida abu ga araya sai a kyala alkhairi an bar wa damina dattijan arziki mai faɗi da cikawa magana ɗaya yayi suna ya fice nasarawa don ya rike gaskiya fuskar shi da murmushi har da shauki ga wasa da dariya jama'a kai mu muje farin kyalle mai kyawun haske da alfarma kai da Prince Abdul attajiri kai suna a kasar mu sha kallo dattijan kirki gwanin kowa jama'a kai mu gaba farin kyalle mai kyawun haske da alfarma kai da Prince Abdul attajiri kai suna a kasar mu dan baiwa dattijan kirki gwanin kowa jama'a kai mu muje farin kyalle mai kyawun haske da alfarma kai da Prince Abdul attajiri kai suna a kasar mu sha kallo dattijan kirki gwanin kowa da fari na sa sarki Allah almaliku ga wanda ya so yake bawa jama'a kai mu muje gwanin kowa rabuna mun ce waka da baiti na girma yau na zo na Prince Abdul attajiri dan darajar manzan Allah Rasul salar arziki yake wajen kowa jama'a kai mu muje gwanin rabuna mun ce zan baito kaza na wake maza kuma gashi dan baiwa dattijan kirki gwanin kowa Prince Abdul attajiri ta ka daidai yadda ka so mu ja mu jama'a kai mu muje farin kyalle mai kyawun haske da alfarma kai da Prince Abdul attajiri kai suna a kasar mu sha kallo dattijan kirki gwanin kowa ga bayanan goyamar rayu masu uban ma yayuwa kowa jama'a kai mu muje gwanin idan kowa kana da kuɗi ka sha shagalin ka dan duniyan nan ta ishe Prince Abdul attajiri dan baiwa ban wasu kari kuma garkuwa wanda diya jingina san ya sha daɗi jama'a kai mu muje gwanin gaskiya ta rike ka kuma kai suna al'amuran ka baka san kauɗi dattijan kirki gwanin kowa ga dawi su ban ado ya fito kowa ya masa ya ja baya jama'a kai mu muje farin kyalle mai kyawun haske da alfarma kai da Prince Abdul attajiri kai suna a kasar mu sha kallo dattijan kirki gwanin kowa mai ilimin zamani da na addini kuma mai talakawa jama'a kai mu muje gwanin kowa yara manya maza mata shi rayuwarsa ya rike Prince kowa Abdul attajiri dan baiwa Allah ya masa tausayi har da jin kai gun jama'arsa talakawa jama'a kai mu muje gwanin kowa to haka yasa tambura da nisan waka bana gaggawa dattijan kirki gwanin kowa taka daidai yadda kan so ilahu ya lamunce ubanku jama'a kai mu muje farin kyalle mai kyawun haske da alfarma kai da Prince Abdul attajiri kai suna a kasar mu sha kallo dattijan kirki gwanin kowa sanya maza wayo suna gani kuma ka kai nisa jama'a kai mu muje gwanin kowa jagoran tafiya in ka gan shi ya zarce wasa Prince Abdul attajiri dan baiwa kogin maliya ne wane ne zai zo ya yi tsautsayin yasa jama'a kai mu muje gwanin tunda kowa Allah ya yarda da Umar ka yau sun yarda da kai gaba daya dattijan kirki gwanin kowa gane da waka na da tambura gun dawi su uban ado jama'a kai mu muje farin kyalle mai kyawun haske da alfarma kai da Prince Abdul attajiri kai suna a kasar mu sha kallo dattijan kirki gwanin kowa yau a jihar Nasarawa kai ɗaya da fitila mai haske kowa jama'a kai mu muje gwanin Rike kowa nasara su ka ga mun ji icen magari akwai amfani mai Prince Abdul attajiri dan baiwa domin Allah ya masa al'umma na gani na faɗi lamarin sa kwai baya jama'a kai mu muje gwanin kowa
mulki zaki ne ku bar wa kura gurnanin da ba girma. Dattijan kirki gwanin A kasa a tsare karfi sai baji mun doki nan yayi wani sa. Jama'a kai mu muje farin kyalle mai kyawun haske da alfarma. Kai da faris Abdul attajiri kai suna a kasar mu sha kallo. Dattijan kirki gwanin kowa. Hanyoyin aikin yi yana yi wa al'umma batun yanzu ba. Jama'a kai mu muje gwanin Tun kowa. yana karami kyawun ni ya sai zurfi kuma ba kaɗan yi Faris ba. Abdul attajiri dan baiwa. Ko fannin gwamnati fagen siyasa ya zama farin duba. Jama'a kai mu muje gwanin Kaga kowa. shuka sai take idan ana so ta yi kyawun abun duwa. Dattijan kirki gwanin Shi kowa. Faris Abdul attajiri a arewa ya zamto ganina. Jama'a kai mu muje farin kyalle mai kyawun haske da alfarma. Kai da faris Abdul attajiri kai suna a kasar mu sha kallo. Dattijan kirki gwanin kowa. Ya bi iyayensa ya rike dangi har a halinsa baki ɗaya. Jama'a kai mu muje gwanin kowa. Ya rike dan wani nasa ya rike duka matasa yanzu baki Faris ɗaya. Abdul attajiri dan baiwa. Kudin makaranta ya biya na kasassu ya musu taimako da dai. Jama'a kai mu muje gwanin kowa. Wanda yake wannan za ya gama kenan lafiya ga laushi dai. Dattijan kirki gwanin kowa. Dan nasarawa kai suna har arewa kasar Najeriya daidai. Jama'a kai mu muje farin kyalle mai kyawun haske da alfarma. Kai da faris Abdul attajiri kai suna a kasar mu sha kallo. Dattijan kirki gwanin To kowa. anan zan sa aya wanda baya cin amana ya fi yin karko. Jama'a kai mu muje gwanin kowa. Idan karfi ka hada a to karfe ya zarcewa faka Faris ta. Abdul attajiri dan baiwa. Yau nazarin wakar mai ilimi da tunani gashi na dako. Jama'a kai mu muje gwanin kowa. Yayi suna ya bunkasa arzikinsa na al'umma kuna kallo. Dattijan kirki gwanin kowa. Faris Abdul attajiri rabbana ya sa addu'ar mu ta cimma. Jama'a kai mu muje farin kyalle mai kyawun haske da alfarma. Kai da faris Abdul attajiri kai suna a kasar mu sha kallo. Dattijan kirki gwanin kowa. Jama'a kai mu gaba farin kyalle ne kyawun haske da alfarma. Gaida Faris Abdul attajiri kai suna a kasar mu dan bai. Ga dattijan